Labarin duniya da farko ga muhimman kanunsu. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun dakatar da wani jirgin ruwa ɗauke da man fetur a tekun Mediterranean. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za su ƙaddamar da jerin hare-hare a makwabciyarsu Venezuela. Gwamnatin Musulunci ta Iran ta yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa yankin Falasɗinu. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun yi awon gaba da wani jirgin ruwa ɗauke da man fetur wanda ya ratsa ta tekun Mediterranean. A wata sanarwa da suka fitar, sun bayyana cewa jirgin ya saba dokar ƙasa da ƙasa, wanda suka ɗauki matakin karkatar da akalarsa zuwa cikin ƙasar Iran. Tuni dai ƙasashe na yammacin duniya suka yi Allah wadai da matakin da dakarun sojin suka ɗauka na karkatar da jirgin, inda suka bayyana cewa Iran na keta 'yancin ƙasa da ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a cikin Venezuela makwabciyarsu domin daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da ake yi a yankin. Wannan mataki ya sa shugaban Venezuela Nicolas Maduro da wasu jigajigan hafsoshin sojin ƙasa zuwa rundunonin soji don shirya yadda za su tunkari hare-haren na Amurka. Gwamnatin Iran ta yi Allah wadai da matakin da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ke ɗauka na ƙaddamar da hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Falasɗinu, tun biyo bayan cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka ƙulla a Qatar. Isra'ila ta keta 'yancin yarjejeniyar. Ƙarshen labarin duniyar kenan.